tafiyin ta nan tafe, ga tafiyin ta nan tafe. Annabi ni naka ne. Bayani nake akan soya yan uwa kuti, domin yana da girma na tsara aji zan kara yin ɗan kaɗan da yardar Ubangiji, komai ka roƙe shi zai baka, shi ganiyu ne. Yabon ta hannu ga mati Batula Sharifiya, sirrin gani da ji aina ne ya imamiya, awar gani ba mai bone a daɗe ni juriya, haya ali baitin nubuwa ashabu naku ne. Babban jirgi ƙoramar da yake sha da auliya, shakti jani yau ɗari karkatan haske nahiya, barhama baya in yasi mai wanke zuciya, maula ya sayidi shak alƙasim gwaninmu ne. Annabi ni naka ne. Lalle so yana da girma ba inda babu shi, domin dukan halitta ba ta komai sai da shi, mutum da aljanu dabbobi har da kiyashi, amsa da tambaya wannan abu ne a bayyane. Misali nake akan abin da yake a zuciya, idan ka so za ka aikata ai baka shan wuya, ko da ya kai idan wani zai saka waiwaya, idan ba ka so wannan abin zai yi wahala ne. A ce a so annabi fiye da komai gaba ɗaya, fiye da 'ya'ya da mata kai har da dukiya, har ma da ranka wanda yake tsakanin jijiya, hadisin sayyidi Umar bin Khattab ne. Annabi ni naka ne. Allahu ya gagi so domin a so annabi, ba wai yawan ibada ba ko aiki zubi su wannan dukansu ai falala ne da ladabi, karatun yana da faɗi amma da tsiga ne. Sai ka so kake yin tafiya ko ka tsaya, sai ka so kake yin fushi ko kai dariya, sai ka so kake zama in ka so ka sunkuya, in tasirinsa ya kai haka to kanka kaiwa ne. Dukan wajen abin da na lissafa ai duba, dukan halitta mai rai ai ba za ta ƙi ba, a so ma aiki kawai ba neman hujja ba, mutuna saboda shi Allah ya yi mu mutane. Annabi ni naka ne. Ina da tambaya wai me ke sa a so abu, domin dalilan suna da yawa ga su tsibbubu, mulki da kyau da kyauta da ƙarfi da nasabu, inda batu na kyauta ne shugaba ya yake ne. Mutum ɗaya ya yi wa kyautar ragumi har ɗari, sai ya baka yanzu ka zo kuma ya yi maka gari, ba a nema agunsa ya ce babu karkari, komai yawan bukatar ka zo zai biya maka ne. Sannan idan kyau yana sawa har a so mutum, ba wanda ya kai shi kyau dukkanin 'yan adam. Wata rana sai da Aisha ta cewa Na'imu, wai ko kyawu na annabi Yusuf ya yake ne. Annabi ni naka ne. Annabi ya ce tana so ta ganshi ita amsa, sai ya ce ta kalli tsakiyar tafin hannunsa, annabi Yusuf an ta gani kwarai da kyansa, amma idan an haɗa ku da shi kyansa babu ne. Matan da suka ganshi kyansa ya sa su kai zazzaba, sai da Aisha ta ce da sun ganga shugaba, wallahi da wuya da su yanke ba hannunsu ba, rabin ɗayan ɗarin kyanka aka ba wa Yusuf ne. Yawan nasabar mutum na sawa a so shi, tabbas a nan gurin ma annabi ba kamar ya shi, mata ɗari har tara aka irga iyayen shi, babu mai tawaya a ciki ko kalilan ne. Annabi ni naka ne. Inda hasken ma'aiki ya biyo ta jikin mace, za a ganta ta bambanta daban a takaice, tun daga gan sai da Hauwa a har dangace, waga sai da Aminatu babu mai aibu ne. Bi salam anan ne na so ni zana takaita, Allah salati ga annabi kullum ka yawaita, saboda girman salatin haska kasidata da duka
sha'iran annabi ni dan karamin su ne